labari, soyayya ta kawo ni gari. Mu saurara cikin natsuwa, ga labarin zuciya da kauna. An baki ni gidanku yau, da zuciya cike da kaunau, ba da wasa na zo bane, ke nake so tun farko ne. Na zo da girmamawa sosai, ina neman yardar ki dai. Idan kin amince da ni, rayuwata za ta yi armashi. An baki ka gidanmu yau, da duba ga garke sarai, amma ka sani ba kalma kabilai, aiki na gari shine shadai. Idan da gaske kake sona, ka nuna halinka a fili mana. Mutunci ga gaskiya nake nema, ba yaudura ko karya ba. Na rance ba zan tuce ki ba, ki ce hasken rayuwata, da yardar Allah zan kula, har ƙarshen rayuwar mu gaba haya. In Allah ya yarda haka ta kasance, zan baka zuciyata cikin salama. Mu gina gida na mutunci, da kauna, aminci da tausayi. An baki ni